Big girl doguwa, kalan Laraba mai zubin Laraba ba Labarabiya ba. Ya ake ciki ya garin? Lafiya. Ya garin ya za a yi? Zaki auren ne koya? A daidai ina. A daidai ina kamar ya a daidai ina? To kai ka gani talaka ce? Kamar ya kalai ta ce. To ta ina zan aure ka? Ta ina da kuɗin da zan aure ki? A ta ina. Kamar ya a ta ina? Ina kuɗin? Gasu? Fitan min da 5,000. 5,000? Ba cash, ba na yawo da cash. Kaga aure na da kai ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda harka ce ta cash. Au, ke in babu cash ba za a aure ki ba? Ina. To me zan ci? Ni za ki ci. Kai zan ci? Kudin banza? Mana. Kuɗi. Kuɗi? Yes. Ba sai dinga yankan miki jiki na ba ko da ke ni ba tsoka ba ma balanta nan yankan miki. To kaga ta yaya? A haka fa ka duba. Duba. Ya za a yi ne? Ba zai yi ba. Ina son ki. Ban san. Kai brush koyo? Subhanallah, an dake ni yau da gaske na gaske duka. Ban bidiyo haka gaji.